To assalamu alaikum. Na ga hankulan mutane da dama ya tashi, waɗansu sun cika da mamaki da rudani, saboda yarinyar da suka saba kyautata wa zato, kullum suna ganin ta cikin shiga ta kamala, hijabi sama har ƙasa. Yanzu kuma sun ganta a cikin wani yanayi da ba su taɓa tunani ba. Sun ganta da wani mawaƙi a cikin bidiyo suna abubuwa na rashin dacewa wanda zallar fajirci ne da kuma fasikanci. Sai mutane suke ta mamaki. Ya za a ce yarinyar da kullum tana cikin hijabi ta zo ta aikata wannan barna? Kafin yanzu ban taba karo da yarinyar ba a cikin social media, har sai da abin ya faru aka min sharing na wannan bidiyo din da ta yi na rashin dacewa da kuma ainihin shafin ta, nima na yi mamaki. Amma abin da nake so mutane ku fahimta shine, ganin mace kullum a cikin hijabi da shiga ta kamala, wannan ba shi yake tabbatar da cewa mutuniyar kirki ba ce. Amma babu shakka duk wadda aka ga a cikin hijabi da shiga ta kamala za a kyautata mata zato, domin ta bi umarnin Allah da manzo, ta ɗau mataki wajen suturta jikinta. Wannan babu shakka siffa ce da ya kamata a ce kowace mace ta ginu akai. Amma da yawan mata suna siffantuwa da shiga irin ta kamala a lokacin da suke ƙoƙarin aikata wata barna. Mata da yawa suna shiga ta hijabi a gaban iyayensu da 'yan uwansu da mutanen unguwarsu, kawai don su fita waje su ɓadda kama, su dinga barna da fasadi a bayan ƙasa. Wata sai ta iya saka hijabi ta rufe fuskarta da jikinta tsaf take kama hanyar hotel. Wata sai ta saka hijabi ta suturta jikinta tsaf za ta tafi joyin ta kama shan shisha. To irin wannan matan da suke siffantuwa da sifa ta addini suke aikata barna makamanciyar wannan ko fiye da wannan, wala ku tanadi ranar da za ku gamu da Allah, me za ku faɗa wa Allah? Domin abin da ya zo shari'a daga cikin alkur'ani mai girma, manzan Allah ya isar, ku suturta jikinku dan shi ne mutuncinku, dan ku tsira daga mutanen banza. Ke kuma yanzu wannan hanyar kika ɗauka wajen bayyana wa mutane ke mutuniyar kirki ce, kana daga baya ki je ki ɓuya ki dinga aikata ayyuka na barna na fasadi wanda Allah baya so. Lalle mata ku kula. Shi yasa yake da kyau duk namijin da zai yi aure ka san wa za ka aura. Kada dan ka ga mace cikin hijabi da shiga ta kamala ya sa ka ji cewa lalle wannan mutuniyar kirki ce 100%. Kada ki ga mutum cikin shiga ta kamala ki yi tunanin cewa wannan lalle mutum ne na kwarai na gari. Bincike shi yake tabbatar da hali da ɗabi'a na mutum. Ina kira ga al'ummar musulmi, lalle mu kula, mu sani cewa ba komai bane ba idan muka gani a cikin midiya za mu na ɗauka kuma hankalinmu yana kamawa. Waɗansu kare ne da fatar kura. Wani idan ka ga abin da za ta aikata za ka yi mamaki. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu dace mu yi ƙarshe mai kyau, kuma in mun zo mutuwa ya zama na cewa kalmar mu ta ƙarshe ta zama kalmar shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.